yanzu yau naji suna taro, naji magana ministan harkokin wajen Najeriya Alhaji Abubakar Awarin Yusuf mai tamatugga ya ce waɗannan da suka fita daga sai yawo 'yan uwanmu ne, danginmu ne, ya kamata su dawo a ci gaba da zaman tare. Ko? Sai ce kuma ku tuna ita wannan sai yawo daman ma'anarta an ce community ce, haka ya faɗa da bakin shi. Ma'ana al'umma ce ake so a taimaka. Yanzu idan waɗannan mutane suka ce sun fita daga sai yawo, ba su tuna al'umma dubbai na Mali da suke kwadibar haka yi, al'umma dubbai na Burkina da suke kwadibar. Yanzu idan sun ce sun yi huta daga ecos, idan waɗannan 'yan kwadibar suka koro mutanensu, 'yan kwadibar suka koro mutanen Burkina, bai ambaci ba Nijar, amma dai ai haka sa 60 tare suke ko? Mu ma mutanenmu dubbai a Najeriya, ai shine dai mahalli shahidu ai ko? Kenan idan muka huta daga Sediyawo, aka koro mutanenmu na Cote d'Ivoire, aka koro mutanenmu na Burkina, na mutanen Burkina na Cote d'Ivoire, aka koro mutanen Mali na Cote d'Ivoire, aka koro mutanen Mali na Niger, aka koro na Najeriya, aka koro mutanen Niger na Najeriya ko? Yace ai kaga abin bai yi ba dadi. Mu bai mun ba, su bai musu ba. Sannan kuma in za mu yi kasuwanci, kowa sai yayi kasuwanci da tsada. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Eh? To alhaku ce turidu bihal batil, gaskiya ce wadda da aka faɗa amma ƙarya ake nihi da ita. Bari in tuna mishi in shi yaro ne, ya je tambayi uban shi. An kawo Sediyawo ne a 1975 da kunce da General Gawan su suka kafa ta, da su General Musa Traore na Mali da waye da wasu suka kafa ta. Sojoji da suka juyi mulki su suka kafa ta, ba 'yan demokuraɗiyya suka kafa ta. Kenan 1975 aka kawo Sediyawo. To da 74 akwai Sediyawo? Da 3? Da 70? To bari in tuna maka da 1967 akwai Sediyawo? Akwai Sediyawo? Babu? To bari mu koma ma 1962 akwai Sediyawo? Masu arzikin Kano irin su Alasan ɗan tata sun yi arzikinsu ne da kasuwancin gyada da aka yi a Nijar nan Magarya a Dare. Wannan Nijar Magarya a Dare, mata mai, Tsatsunburum, Kwaya, su ne suka tara arzikin Kano. 'Yan Kano suka zama manyan mutane, kuma arzikin Kano, gidalar gyadar Kano ita ce aka yi amfani da ita wajen tono ma Najeriya man fetur, ta zama cikin masu arzikin man fetur na duniya. Akwai haɗin kan Nijar, sai da yawo ta haɗa wannan kasuwancin haɗanta ta yi kuɗi ko kuma a'a babu ita. Ashe muna tare tun kafin sai da yawo. Yanzu ka mana barazana cewa in ba sai da yawo mu rabu. In kana so mu rabu kawai ka ci kana so mu rabu. Amma ba sai da yawo ba ta gama mu da kai. In kai yaro ne ka je ka tambaye manya. Ai Yakubu Gawan da ran shi, sanda Faransa da kuke daure ma gindi, wanda ita take ziga, ita ta ce ku rihe mun iyakai, ita ce ku yanke mana wuta, ita ce ku ka mana hari. Mu a 1967 ta zo wurinmu ta ce mu ba Ibu 'yan Biyafara wuri, mu taimaka mu sojojinsu a sarke masa kaya su kai ma Najeriya hari da ne. Yadda ta neme ku da kuɗi ku kama mata ta murkushe Nijar, ta nemi 'yan Nijar da kuɗi su kama mata ta murkushe Najeriya. Mu da yake ɗiya ne mun san haƙƙin zumunci, mu musulmi ne, al'ummar manzon Allah. Ku ne musuluncin ku yake da alamun tuhuma, sai an tambaya ina musuluncin yake. Mu ai a lokacin ba sai da yawon muka kiya. Tambayi Yakubu Gawan, in ko ka tambayi mahaifinka, ai shi lokacin yana da rai, yana raye, ba yaro bane, in kai ba aike ka ba. A lokacin da gwamnan jihar Arewa, Janar Hassan Usman Katsina ne gwamnan jihar Arewa, sakataren gwamnatin jihar Arewa wanda hirko take Kaduna, Aliyu Akili ne, Ali Akilu. Su aka ɗauko da Ali Akilu da mai martaba sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashar. Su aka tura Niyame suka samu jori.